Kai, ni fa wallahi ban yarda da Yusuf ba. Dan zai iya ya taɓa wani abun a cikin dajin nan, kuma kun san sharaɗin dajin nan in dai aka taɓa wani abu, kun san abin da yake faruwa. Kuma yanzu mun bashi ya tafi kare. Ya dai ku dinga kudi. Ya za mu da shi? Za ka ɗaukai ne? A nan za mu tafi mun bai shi. In dai aka ɗauki ko da ganye ne aka ɗauka aka sa a baki aka ci, shi kenan an nemi hanya a rasa ba za mu taɓa mu taɓa Bari ba a sha yanzu da ruwan dan ta ce ba zan sha ba da ni ko sai na sha ni sai na sha rayuwar ta ta ni sai na sha in nan ta rayuwar ka ce ai barin ta ne ka sha amma in dai ka sha duka sai ta tafi in dai ta rayuwar ka ce ai barin ta ne ka sha Nake ganin fa muta a ina Haruna kai me yake nan huta zan a ina anan din za mu huta an diga ta anan din za mu huta saboda Allah da Annabi kuna ganin abin da yake faruwa a cikin ruwan gadali bara ne kutsari fitsari da je yi Haruna bai da hankali gaskiya inda na fahimta tafiya Haruna tabbatar da bai da hankali wannan kalubalen da muka gani ma bai kamata mu ga abu kai ma zama za ka nan gurin saboda Allah da Annabi kan Haruna ya fitsari ai mun mun tasara da gurin wani kuma ka bayan nan baka ga ni a nan gurin da ka wani dan gaba gaban ka da fadan ka da saboda in ya zo kawai ya fara wabce ka zo mu ci mana ya wuce dan Allah
kaga Yusuf can fa wallahi Yusuf ne kai ba Yusuf bane kai ya za ka kare san ne ga tun da kayan sa to mu ce ba shi bane ba wallahi Yusuf ne wancan wallahi wancan Yusuf ga can dan uwa na ga ce mu wallahi wancan Yusuf ne za ka ce Yusuf ne wallahi wancan shi wancan ko ba Yusuf ba ni ku iyalin dan uwana ne kai ku banni kawai kakati da akwai da ban batta ba da akwai da ban bar dajin ba inna ilaihi raji'un yaron nan an yi dan iska yaron na ce mai kai ya sha amma da yake yaron nan dan iska ne ya dauki a wannan yasa sai yo mana bala'i jama'a bane ya ce tsari nake ji man dan gangara kwarai sa da Allah ku dan dinga samun ido kuna jin ihu na da Allah ku taho da gudu da Allah da Annabi Haruna mutu da mu dan ba dan Allah ku yi hakuri sai na tsinko na sha bai wata dallatan baka san dokar dajin nan bane baka san inda an shigo ba dauko wani abu da cikin shi ba sai na sha in nan ta rayuwar ka ce ai barin karami ka sha amma in dai ka sha duka sai ta shafe mu haka dan da Allah dan jira ni yanzu nan zan dan je bayan nan kuke sawai muna tafiya an ga bance ran ya kwana yi zan fara neman hanyar da zamu bar dajin balan da muka gani ma bai kamata mu ga abu sai kai ma zama za ka nan gudu wallahi Yusuf ne kai ba Yusuf bane kai